suka ce annafsu tabki ala duniya wa qad alimat, dukkan rai tana kuka akan duniya, kowa tunaninsa me zai samu akan duniya, ya zai samu kuɗi, ya zai yi arziki, amma ran ta sani annas salamata fiha tarku ma fiha. Hanyar tsira ɗaya a cikin duniya shine mutum ya kafa da abin da ke cikin duniya, shine mutum ya tsira. Amma in dai duniya mutum zai biya ya shiga uku. La dara lil mar'i ba'da al-maut yaskunuha, babu gida ga mutum zai shiga bayan mutuwa, illa allati kana qabla al-maut yabniha, sai gidan da yake ginawa gabanin ya mutu. Fa in banaha bi khairin taba maskanuha, idan mutum ya gina gidan nan da alkhairi zaman gidan zai dadi. Wa in banaha bi sharrin khaba baniha, idan mutum ya gina gidansa na lahira da ayyukan duniya munana zaman gidan zai muni. Yace amwaluna lidhawil mirasu najma'uha, dukiyoyinmu magada muke tarawa. Duk abin da kake tara a duniya anan zaka bashi, wanne zai gaje shi. Gidajenmu li khurabid dahari nabniha, gidaje ce kawai zamani kake ginawa, inda kai ginin shekara 1000 da suka wuce an gina gidan auren ya ma rushe. Akwai wata al'umma shekara 5000 10,000 ta rayu a inda kake rayuwa, tarihin ta ma an manta da shi. Akwai wuraren da an samu a tarihi, bincike ya bayyana akwai al'umma su rayu sama da shekara 100. Gidajen ya zama tarihi. Ina gidajen samudawa da adawa? Ka je irin kasar Egypt ka ga pyramids aka gina, irin gidajen mulki inda ake preserving mummies, ake ajiye gawawaki su shekara 3000 ba su rube ba. Ka je ka ga yadda aka gina sama da shekara 5000. Ina jama'an nan suke da suka gina su? Tarihi ya mamanta da wanda suka yi wannan ayyuka da sun gina gidajen da technology na yanzu ba zai iya gina pyramid da ake da shi a Egypt ba, haka tura suka tabbatar. Amma wanda suka gina gidajen nan an manta da suna kasa, wasu shekaran su 2000 a cikin kasa sun rube. Malamai suka ce kan min mada'in fil afaq qad buniyat, garuruwa nawa ne, birane nawa ne aka yi a tarihi da aka gina su a tarihi aka ba da labarin su. Ka je irin kasar Palestine, ka je irin kasashen Jordan, ka je irin kasashen Egypt, kaga inda samuda da ada suka rayu. Ka je ka ga gida kwaɗe ya kai gari girma, ka ga yadda duba ganuwar da aka kewaye Bauchi da ita. Mutane ne suka ɗauko ƙasa kan suka yi. Ina suke yau jama'ar da suka gina ganuwar nan yau ina suke? Da fa garuruwan nan ka je ka ga ganuwar Kano, ka duba mutane ne suka gina ganuwar Kano yau ina suke? An gina garuruwa wanda suka gina amma manta da suna ƙasa, sunansu ma ba a tunowa. Suka ce garuruwan nan sun yammata, sun wayi gari, sun rurushe. Khuraban wa afnal mautu ahliya, mutuwa ta murkushe ma'abotansu. Wanda suka gina gidajen mulkin, suka gina ganuwoyin, mutuwa ta murkushe su gaba daya. Suka ce almar'u yabsutuha, shi dan adam iya nan iya ta shimfiɗa duniya. Wadda haru ya kabiduha, in ka shimfiɗa ka wuce sai zamani ya zo ya naɗe ta, sai a rusa gidan, sai a yi sabon gini a wurin. Kullum ana rusa ginin ƙasa ne, ana yin na block, sai a gina gidan wanda in kai numfashi kamar zai amsa. Da mulki shine a yi ginin ƙasa, a yi ginin ƙasa, a yi soro, har upstairs ake na soro, yau ina yake? Shine dan adam zai shimfiɗa ƙasa ya mulki ya ji daɗi, amma zamani zai naɗe ta. Ran mutum yana nan yana ta baza buri, yana ta buri, shekara kaza mai zuwa, shekara kaza, wane iya jiran mulki 2015, wane 2019, wane 2023, wane 2027, wane 2031, ana ta buri. Wal mautu ya tsuwiha, mutuwa na nan, kana cikin buri wuf sai ka ji an ɗauki mutum babu labarinsa. Yanzu za ka rabu da mutum gobe sai a ce fa, sai ka ga text ana gayyatan ka jana'izan wani mai faru, wallahi ya rasu. Hatsari ne ba hatsari, haka kawai aka yi musallan tarawih da shi shiga gida ya rasu. Shine dan adam iya nan yana ta baza buri, mutuwa na nan tana jiransa, daga lokaci yayi wuf sai ka ji babu mutum. Ina wanda suka gina ganuwar Bauchi suke? Ina su Yakubun Bauchi suke? Allah ya ji kansa. Ina su Buba Yarar suka gina Gombe suke? Ina su Malam Adama suke? Ina su Malam Zaki suke? Ina mutanen kwarai duka yan uwansu irin su Sheikh Usman Dan Hodiyo? Ina su Muhammad Bello suke rahimahumullah? Dukka ina suke? Ba su zama tarihi ba? Ina mujirman zamanin da aka yi wanda suka yi yaƙi da su yau ina suke? Shine dan adam iya shimfiɗa duniya ba wajen zama bane. Mun zo ne wani ɗan lokaci kaɗan mu koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wutan nan tabbas ne yaƙini ne, kuma ko musulmi ya sabi Allah yana iya shiga wuta ba sai kafuri ba. Don haka dole ne mu ɗauki izina, mu gyara alaƙa tsakaninmu da Allah subhanahu wa ta'ala. Tashin kiyama yana nan tabbas babu kokonto, mutuwarka shine kiyamarka. Usman bin Affan radiyallahu anhu ya ce kullu man mata kamat qiyamatuhu, dukkan wanda ya mutu
kiyamarsa ta riga ta tsaya, don kana mutuwa al'amari ya riga ya kare, ba wani labari, ka tafi can madakada kana jiran mutane. shi yasa yake cewa alqabru awwalu manzilin min manazil al-akhirah, kabari shine masaukin farko a cikin masaukan lahira. Fa inna jaminhu ma ba'dahu aisar, idan mutum ya tsira daga kabari abin da zai zo bayan sa yafi komai sauki. Fa in lam yanju minhu ma ba'dahu ashaddu, idan mutum bai kai labari a kabari ba to fitina na bayan wannan, akwai bala'i a filin kiyama na jiran sa. Fa in tanju minha tanju min dhi azimatin wa illa fa inni la ikhaluka najiya. subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.